ya saci saniya guda ɗaya daga wajen mahaifinsa domin ya tsere wa talauci yana ɗan shekara 18 kacal. Matashin nan mai suna Chun Jin-young ya sayar da saniyar da ita ce kaɗai mallakin iyalinsa a Koriya ta Arewa. Da kuɗin da ya samu sai ya sayi tikitin jirgin ƙasa zuwa Seoul. A lokacin iyalinsu sun kasance cikin matsanancin talauci har ma samun abinci ya kasance babban ƙalubale. Da ya isa Seoul ya yi duk aikin da ya samu, wani lokaci ma'aikacin gini, wani lokacin mai aikin tashar jiragen ruwa. Yana aiki dare da rana domin canza rayuwarsa bayan shekaru na gwagwarmaya. Sai ya kafa ƙaramin kamfani mai suna Hyundai. A lokacin babu wanda ya yi tunanin cewa wannan ƙaramin kamfanin zai zama katafaren kamfani a duniya. Daga baya Hyundai ta fara ƙera motoci, jiragen ruwa, gadoji har ma da gina manyan birane. Chun Jong-un ya zama ɗaya daga cikin attajiran mutane a duniya, amma duk da dukiyar da ya tara, bai taɓa mantawa da saniyar da ya sata daga wajen mahaifinsa ba. Wannan lamari ya ci gaba da damunsa tsawon rayuwarsa. Shekaru 65 bayan wannan abin ya faru. Yana da shekaru 82 a duniya sai ya yanke shawarar komawa Koriya ta Arewa. Amma bai koma hannu wofi ba, ya tafi da shanu guda 1000 da guda ɗaya. Da kansa ya tsallaka iyakar da ake da tsaro sosai. Yana jingine da sanda saboda tsufa. Kafin ya tsallaka iyakar sai ya ce saniya guda ɗaya ce ta zama shanu 1000. Amma ya bayyana cewa ba wai yana mayar da shanu ne kawai zuwa Koriya ta Arewa ba. Yana biyan wani bashi ne, bashin da ya haddabi zuciyarsa tsawon rayuwarsa. Bashin saniyar da ya sata daga wajen mahaifinsa tun yana ɗan saurayi.